Yawa! Haka! Hai! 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 Kaputo tazara cheche ya mampatu mbauchi kula kujala gani Zauna daram Hamza dan Akuyam Isa kwambe doka nkidi na tazara cha mbauchi se Hamza dan Akuyam Zauna daram Hamza dan Akuyam Alhaji Hamza Koshe Akuyam se ya puto za ajala gani Zauna daram Hamza dan Akuyam Duh wanda ya kete kita biyana kababu shiwa ya gada bali Alhaji Hamza Koshe Akuyam Megaz kia seka chele tabi kaji deti jadan Akuyam Alhaji Hamza Koshe Akuyam Achia mapati na bochi tazari chika vokale bumbu bumbu kadu Zauna daram Hamza dan Akuyam Alhaji Hamza babana leto kaji ta chanjane dagani Zauna daram Hamza dan Akuyam Duma sabuga pasta singi dakai ake tazanche agari Alhaji Hamza Koshe Akuyam Amanar gwamna bala muhammad kai kade zaka moda sari Alhaji Hamza Koshe Akuyam Nasanda kai akabala to deti jakabi suko agari Zauna daram Hamza dan Akuyam Duma ya baki tiki zayi da zayibar Hamza dan Akuyam Zauna daram Hamza dan Akuyam Namu jungware jamu jenaki deti jaga tangalin Akuyam Alhaji Hamza Koshe Akuyam Maritalaba damasi wadi shiki gaita baban sadan Akuyam Alhaji Hamza Koshe Akuyam Alhaji Hamza kenan Wakan suya da kwari bazasu shiga Sadan Akuyam Walfiye wanda zai ta Sadan Akuyam Ina ciya maryan abata Hamza Koshe Walfiye gidan Hamza Alhaji Hamza Koshe To tazarce bauta kabi Kasan bare mata to na ba Sadan Akuyam Aluwa asheba saan kwando neva Hey! Haka! Alhaji Hamza Koshe Akuyam Babam musannam amanar babna mbote kabisi gyalda gari Alhaji Hamza Koshe Akuyam Duma sumaka waka singi dahe na cheta muza tatabi Hey! Zaudadaram Hamza dan Akuyam Nasanda tamu tazo yadar Allah haka zata zaga gari Zaudadaram Hamza dan Akuyam Babam mutumma labi masadin Allah kuche Hamza dan Akuyam Alhaji Hamza Koshe Akuyam Mai tausayin talakawa shine sai kuce Hamza dan Akuyam Alhaji Hamza Koshe Akuyam A kuma garkuwar talakawa ga baban mu ce Hamza dan Akuyam Hamza dan Akuyam Baba gafiye da murtalmani gaskiya Hamza dan Akuyam Hamza dan Akuyam Allah shi kare girma darajar ka ta kare ne saga kaiya Alhaji Hamza Koshe Akuyam Kai mai bujin bujin kai riga kariyar ka ta shaka kare gaba Alhaji Hamza Koshe Akuyam Ko gobe zabe ya zo layin mu a gargiya Hamza dan Akai Zauna daram Hamza dan Akuyam Ka fito tazarce Chiyaman batun Bauchi kai za ka gyara gari Zauna daram Hamza dan Akuyam Mai gargiya kuma mai daraja baban gado Hamza dan Akuyam Ka fito tazarce Chiyaman batun Bauchi kula kujala gari Zauna daram Hamza dan Akuyam Kuma ga bugarfin buhun makani Ka fito tazarce Chiyaman batun Bauchi kula kujala gari Na ce Zauna daram Hamza dan Akuyam Sai ka zamanto kamar muhaji Ka fito tazarce Chiyaman batun Bauchi kula kujala gari Ya wahidin jalla sarkin gobe da jibi gatan mu har abada Zauna daram Hamza dan Akuyam A ubangijin ruwa daga sama su zubo a gona a shuka jada Zauna daram Hamza dan Akuyam Komi nake bukata Allah sunan ka ne dole zana fada Ya bi sai Hamza dan Akuyam Ka san duhu maganin harke ne gaskiya za ta gyara gari Zauna daram Hamza dan Akuyam Sai ka zama to kamar muhaji Ka fito tazarce Chiyaman Salati ga annabi halkan safiya har da waye gari Zauna daram Hamza dan Akuyam Kowa ya dauko salatin annabi so dubu har ya zarce Zauna daram Hamza dan Akuyam Har alihi har sahabbai an kalke su to ba ka gare mu Kowa ya bi sai Hamza dan Akuyam Eh Allah ka sani sannan ka zago baban mu shi za shi fidda mari Zauna daram Hamza dan Akuyam Sai ka zama to kamar muhaji Ka fito tazarce Chiyaman Kazarce kazarce wai wasu sun fushi za su yada Zauna daram Hamza dan Akuyam Kariya fure ta
gade ba ta fitta duniya zauna daran Hamza dan Akuyam alhaji Hamza shi zai koma a daran da dam dan uban lauya ya bu sai Hamza dan Akuyam me gargiya Hamza dan Akuyam baban mu ko za ku ga algari zauna daran Hamza dan Akuyam sai ka zaman to kamar mahadi akutoce zarce ciyaman fatan Bauchi ko za ku ga algari Akuyar makauci da bannar banza zo galan abu za ta cira zauna daran Hamza dan Akuyam alhaji Hamza zaki ne shi in kun taho makiya mutara zauna daran Hamza dan Akuyam ga gwamna ga dubunti gwamna ga baba ku za ku hidda gara ya bu sai Hamza dan Akuyam yau Bauchi ta ga da kyautai girma da zaman Hamza dan Akuyam zauna daran Hamza dan Akuyam sai ka zaman to kamar mahadi nuna nuna sai kurma in kaga an shiru kai ka gara gawa zauna daran Hamza dan Akuyam alhaji Hamza shi zai koma dan Dauda sai dai ka gara gawa zauna daran Hamza dan Akuyam me gargiya sai ka ce littafi ka zama ori baba ba ya bu sai Hamza dan Akuyam akane baban mu ne Hamza dan Akuyam me gargiya za ku gara gari zauna daran Hamza dan Akuyam sai ka zama to kamar mahadi akutoce zarce ciyaman ce zaban mu saura biyar da biyar zauna daran Hamza dan Akuyam wai za a shiga zabe na ciyaman fata saura a ganka ayar zauna daran Hamza dan Akuyam awwal yace in bugo ga makiyan mu kowa mu gan shakar Hamza dan Akuyam baban mu ko da kidin takaji to gaskiya za ya gyara gari zauna daran Hamza dan Akuyam sai ka zama to kamar mahadi akutoce zarce ciyaman fata Bauchi ko za ku gyara kamar mahadi ya kafi karbin buhun magani zauna daran Hamza dan Akuyam alhaji Hamza zaki ne in ya zo wuri dole za a gani zauna daran Hamza dan Akuyam baba ciyama fati da ku aka fara ya za a yi makamo kowa ya bu sai Hamza dan Akuyam kowa ya bu sai Hamza dan Akuyam babban gado za ku gyara gari zauna daran Hamza dan Akuyam sai ka zama to kamar mahadi akutoce zarce ciyaman zarce wai wani ya fushi za ya canza gani zauna daran Hamza dan Akuyam to ya fito mu fito mun ci uban dan Dauda ya san akwai kai zauna daran Hamza dan Akuyam dan kwatale kake damuwa suke cewa gidan Hamza dan Akuyam kowa ya bu sai Hamza dan Akuyam su ne suke kara layi layi gargiyar Hamza dan Akuyam zauna daran Hamza dan Akuyam sai ka zama to kamar mahadi akutoce zarce ciyaman fatan Bauchi ko za ku cewa alhaji Hamza ya bar ta har abada zauna daran Hamza dan Akuyam dun masu lika fassa sun yi da gashi mu za mu ba da gida zauna daran Hamza dan Akuyam ka san adawa adawar banza sai gidan wanda yarsa guda ya bu sai Hamza dan Akuyam baban mu ka mu muna da yawa a gida gidan Hamza dan Akuyam zauna daran Hamza dan Akuyam sai ka zama to kamar mahadi akutoce zarce ciyaman fatan Bauchi ko za ku gyara gari kai zauna daran Hamza dan Akuyam Hamza in zan yi baiti na gwamna sai na yo kamar zan halba baka zauna daran Hamza dan Akuyam gwamna Bala Muhammad ne shi ba koko ya san gidan su baka zauna daran Hamza dan Akuyam ya gane inda ma zaidu ba kafin dare ai zauna daran Hamza dan Akuyam gona guda gwamna ba kokar da mai shiru dan da haƙin mu zauna daran Hamza dan Akuyam gurin mu mu gashi cikin keji dan ni ta nan za na ƙara suwa zauna daran Hamza dan Akuyam dan ya ci kudaje masu yawa ba go kai kowa ya bu sai Hamza dan Akuyam dan yanzu Bauchi ta gwamna kaula gargiya za ka gyara gari zauna daran Hamza dan Akuyam sai ka zama kamar mahadi akutoce zarce ciyaman fatan Bauchi ko za ku gyara gari sai na yi baitin amini na ka kamar jini dai da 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 uwa zauna daran Hamza dan Akuyam sanato baba tai ladubuti gwamna na Bauchi ka gyara gari zauna daran Hamza dan Akuyam kai ma za ka zauna daran dan wacan ji gidana ya gara cika zauna daran Hamza dan Akuyam yaya ni wa zai na bari ka kai datin da ka saba ba da gida zauna daran Hamza dan Akuyam zo na liti a
madam kun rike zauna ligarki ala ta galo zauna da nan Hamza dan Akuyam alhaji gamba man dami yo ma'aji ka ebo ka bani ka zo zauna da nan Hamza dan Akuyam ma'aji na jama'i shi ma dan da mu garki ala ta galo zauna da nan Hamza dan Akuyam murtala ba da masu imani ne na jahar kazanawa yake tafe zauna da nan Hamza dan Akuyam na Chiyaman fatin PDP mai garkiya Hamza dan Akuyam zauna da nan Hamza dan Akuyam sai ka zaman to kamar mahadi na garkiya Hamza dan Akuyam zauna da nan Hamza dan Akuyam ga alhaji Nasir soro da odi ta gida za ya gada cika zauna da nan Hamza dan Akuyam odi tan jama'i ya Wakan su ya kafa karfin buhun zauna